magani ba ce ba lafiya ai ba su nan daga wani gari kuke to ya kasi ai wani kuma sai dai na da yau kana lafiya nan ina kuna nan kuna da fito ya yi kyau haka ya yi kyau nan karmu da wani mun sabon ko gaba ɗaya ne kana lafiya shi ne dokta na su Escort me, let me see what is happening, bro. Let me see them. Sannu malama kuna lafiya? Ya jikin? Wani ne? Me ya faru? Ya kakkare hatsari ne ko yanzu an gyara shi ko har yanzu ana stabilizing yau aka kawo muna lafiya sannan ku sannan Allah so ke cin observation room na sannan oxygen Allah so nan fa da shi mana observation ne ya jikin nashi Allah so wani support shi ya jikin Allah ba ku lafiya Allah ba da lafiya kuna samun kula likitoci suna zuwa suna duba ku to Allah ya soye insha Allah Allah ya soye kwanan shi nawa kwanan ka na Allah ya soye Allah ya soye Allah ya soye Dokta wannan shi ne wannan sunan daga wajen ke wannan da wannan wanda ta bangare ta ga wannan shi ma wannan shi CBD patient CBD patient shi ma kamar san kin ba ma ba da waya
Allah ba su lafiya ne. Allah ba da lafiya. nan ma Ga wani yaro ne can ma ko? Wannan yaro ne ko? Yaro ne. Allah ba ka lafiya. Ina ta kai zan gasa. Allah so yake. Allah so yake. Me yasa ne? shi ma ya samu wasu kinsa da shi Sannu ka Allah ya za ba shi. Allah ya ba da lafiya. Allah ya ba da lafiya. wannan Wancan masu gadi ne ko masu gadi ne. Nan ba kowa. Who is on duty today? Eh? Ke kaɗai ce? Ke kaɗai ce a nan? Me aiki? Nurse ce ko staff? Permanent and functional staff nurse. So you're the only person on duty. Only one, sir. Why? You don't know. Okay. Yau ba muna lafiya. Ba wani cleaner ba kowa. Wannan ba lalle ya kwana ba. In ya zo kawai sai ya tafi. Me sunan shi a rubuta mu. Rubuta mu sunan shi. Okay.